Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa, gobura sun tambaye sun ce wai menene wannan wani gobura ya tambaye ne ce menene ake sawa wai gashi yana zama haka, tambaya ta yace me haka, nace to shikenan ba matsala, tunda ka ce haka na akwai wanda zamu dauko maka mu nuna maka. Gashi kana gani duk gasu nan diba. Ka gani gashi nan ku. Ta wannan hanyar ne ake ana samun shi. Daman dai ku da man san ai hasada ce. Farkon hasada ta da ku kenan, tsakanin da ku inda ka fara samun hasada kenan, saboda wanga abin shine aka samu hasada. Kun ga abin da ke da kai ba wani abu ne ba, Allah ne ke bada. Wannan abin da ke gani Allah ne ke bada. In ka zama mutum mai asali za ka yi shi bi izinin Allah ta asali ne yake dishi. In dai kana da asali ka tsaya daidai to da izinin Allah sai ka yi shi. Amma sai kun hakuri da wannan abin na haka nan ne. Sai kun yi hakuri, gobara sai kun yi hakuri. Wannan cikin wanga ba makin hudu magana da ba mai daɗi ko amma na san magana ce da ba mai daɗi. Ashe na kuna gani. Abin da sakon ba za a samu kulan ba waya ba saboda shi mai shagon an dar sirranta shi ne saboda tsaro. Mu dai da man ga hili muke, kowa sani ga hili muke, ba wani wanda muke tsoro sai Allah, shi kadai muke tsoro. In saya za ku kun gani gashi nan ku gyara matan ku, wanga shi da shi ne ake amfani. An kai amfani da wanga gashi kana gani, gashi kana gani shi gashi kana gani, shi ne za ka amfani da shi ka gyara mutanen ka. Me ne ka gyara mutanen ka? Iyalinka ka gyara su, ba ka ganin na kowa. In ka gyara su gashi ne za ka ganin ba wanda kake gani sai naka shi kake gani, na wani baya burge ka. Dama menene mace ma gyara ne. In ka gyara ta ka gyara ta, ba in kai da gaji komin yawan duniya ka yawo ba ganin kamar ta, to za ka zama lafiya. In ba haka kake ba za ka taba zama lafiya ba. In abin da ka samu daga ciyarwa, ingantawa, sutarwatawa, abinci, ruwa, komai ka wadatar da mutanen ka, don kana sa wannan ku kullun za ta zama mai kyau, kullun za ta zama mai kyau. Abara ka hatar ka kangi na zina. Allah ya tsine ku albarka ku samu.